Dora kan darasinmu na tafsirin alkur'ani mai girma a cikin suratul ma'ida. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 105, aya ta 104. wa idza qila lakum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila rasul, Allah ya ce idan aka ce musu ku zo zuwa ga abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar na alkur'ani wa ila rasul, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, sai su ce ya ishe mu, ya wadace mu abinda muka samu iyayenmu ubanninmu akan shi. awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun, Allah ya ce haka za su yi ta bin abinda suka samu iyayensu akai, ko da iyayen ba su da ilimi, rayuwa ta jahilci suke yi, wala yahtadun, kuma ba su shiryuwa, ma'ana ba su kan shiriya. Allah ya ce haka za su rufe ido su yi ta bin abinda iyayensu suka tafi akai. Allah ya tsare mu. To yau za mu tashi a farkon aya ta 105. Allah ya mana jagora ya samu dace da daidai. To sai Allah ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. Allah madaukakin sarki yace ya ayyuhal ladhina amanu, Allah yace ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Abdullahi dan Mas'ud yace duk lokacin da ka ji ubangiji yayi wannan kiran, yace ka tattara hankalinka waje daya. Yace za a umurce ka da alkhairin duniya da lahira, yace kuma ko a tsare ka daga wani sharri, a ankarar da kai gabarin wani sharri na duniya ko na lahira. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah yace ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, alaikum anfusakum, Allah yace ku lazimci kanku, Allah yace ku tsaya ku kyautata kanku, ku gyara kanku, ku zan mutanen kirki. La yadurrukum man dalla idha tadaitum, ba zai cutar da ku ba wadda ya bata idan ku kun shiryu. Wani ya je ya fandare, ya tsiyace, ya kafirce, ya kangare, Allah ya ce kangare wasa ba zai cutar da ku ba. Alaikum anfusakum, Allah ya ce ku tsaya ku yi fama da kanku, ku kyautata kanku, ku lazimci kanku, ku tsaya ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La yadurrukum man dalla idha hadaytum, ba zai cutas da ku ba wadda ya bata, Allah ya ce idan ku kun shiriya. Ilallahi marji'ukum jami'a, zuwa ga Allah makomarku take baki ɗayanku, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan Allah zai ba ku labari game da dukkan ayyukan da kuka aikata. Malamai suka ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, alaikum anfusakum, ku ji da kanku, ku kiyaye, ku tsare kanku. La yadurrukum man dalla idha hadaytum, ba zai cutar da ku ba wadda ya bata idan ku kun shirya. Hakan ba yana nufin ka ji da kanka ka kuma kauda kai daga gyaruwar al'umma ko wani ba. Suka ce domin yana daga cikin idha hadaytum, in kun shiryun ba ka samun shiriya har sai ka tsayi wajen umarni da alkhairi da hani da mummunan aiki. Kai suke cewa wata rana Sayyidina Abubakar ya tashi ya yi godiya ma Allah, ya yi jinjina da yabo ga Allah. Kada sai ya ce ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, innakum taqra'una hadhihi al-aya, ya ce fa kuna karanta wannan ayan, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, alaikum anfusakum, ku lazimci gyaran kanku da kyautata kanku. La yadurrukum man dalla idha hadaytum, ba zai cutar da ku ba wadda ya bata idan ku kun shirya. Sai ce wa innakum tad'unaha
ala ghairi mawdi'iha, yace amma kuna sata ba a gurbinta ba, ma'ana kuna fassara ta ba daidai ba. Kar ku ɗauka ma'anar ayan yana nufin ku ji da kanku ku zura wa mutane ido kowa yayi abin da ya ga dama. Yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa innan nasa idza ra'awul munkara, yace mutane idan suna ganin barna wala yughayyrunahu, sannan ba su tashi tsaye su ga an gyara abun, an kauda wannan barnan, yushiku an ya ummahumullahu bi iqabin minhu, ya kusa Allah ya game su da bala'i dukansu, da masu laifin da waɗanda ba su. Innan nasa idza ra'awul munkar, idan har mutane suna ganin barna, in ji sayyidina Abubakar, yace naji annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, wala yughayyirunahu, amma mutane su zura ido su kau da kai, ba za su tashi a gyara barnan ba, yushiku, yace to ya kusa, ya zo dab da dab, an ya ummakumullahu bi iqabihi, Allah ya game su da uqubarsa baki daya. Ɗaya daga cikin dalili da ya sa Ubangiji ya shar'anta umarni da alkhairi, hani da munanan ayyuka, shine gudun kar al'umma ta fada cikin bala'i. Idan har masu da'awa, masu karantarwa suka kame hannayensu, al'umma suka kame hannayensu ga barin umarni da alkhairi da hani da mummunan abu, to babu yadda za a yi wannan al'ummar ba ta fada cikin masifa da fitina ba. Jama'a muna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga barna ya tashi ya sa hannu, annabi yace ya canza wannan abu, wanda yake da iko, wanda yake da fawa, fa in lam yastati fa bi lisanihi, idan ba zai iya gyarawa ba saboda bayi da fawa, annabi yace yayi magana akan wannan abu. Jama'a muna fahimta? A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar wallazi nafsi bi yadihi, annabi yace na rantse da wadda raina ke hannunsa. Wa kenan? Annabi yace la ta'murunna bil ma'ruf, ku tashi wajen umurni da alkhairi, wa la tanhawunna 'anil munkar, annabi ya ce fa ku tashi tsaye wajen hana munanan ayyuka, aula yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban minhu, ko kuma Allah ya kusa ya sauko muku da wata uquba daga wajensa, thumma tad'unahu fala yastajibu lakum, ku yi ta roƙon Allah ya kiya amsa addu'ar ku. Shi barna shine sababin kowace irin fitina. Saba ma Allah shine sababi na kowace irin fitina da tashin hankali. Ubangiji sai shar'anta to a tashi tsaye wajen kira, umarni da alkhairi, hani da munanan ayyuka, domin kame hannun mutane ga barin barna, kamar shine kame su daga fadawa cikin wayannan munanan uquba. Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa, la ta'murunna bil ma'ruf, annabi ya ce wallahi ku tashi wajen umarni da alkhairi, ku dinga umarni da da'a ma Allah, wala tanhawunna 'anil munkar, wallahi ku tashi ku dinga hana mummunan aiki, aula yushikanna Allah an yab'atha alaikum iqaman minhu, ko kuma Allah ya kusa ya saukar muku da uquba da bala'i daga wajensa, thumma tad'unahu, sannan ku yi ta roƙonsa, fala yastajibu lakum, yake ya amsa mu. Jama'a muna ji? Wani bai hude ne yake gaya ma Salmanul Farisi, yace ku musulmai kun ji daɗin ku, laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-qira'a,
ya ce annabi ku ya gaya muku komai, ba wata matsala a duniya duk kankantanta da za ta shafi ran mutum musamman musulmi da annabi bai bashi mafita a kai. Ya ce fa ku har yadda za a shiga bayan gida a biya bukata annabinku ya gaya muku, ba yahudi ne ya faɗi wannan. Wani sahabi yake taɗi ya ce wallahi tsuntsu in ya tashi a sama ya kaɗa fiffikinsa annabi na mana karatu a kansa. Tsuntsu da zai tashi ya ce annabi na ba mu ilimi a kan shi. Jama'a mun fahimta? Duk wata fitina ɗan ba na tashinta shine sabon Allah. Malam ka duba Allah, ka duba girman Allah, ka duba ikon Allah, iya abun da ka sani da galaba ta Allah, yaya da a yi a taba Allah kuma a zauna lafiya. Ba sai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza zahara su'a fil ardi, idan barna ya bayyana a bayan ƙasa, ga sabon Allah kaca-kaca a bayan ƙasa, anzalallahu ba'sahu bi ahlil ardi, sai ce wa in kana fihim qaumun salihun, Allah zai saukar da bala'i a bayan ƙasa ko da akwai salihai a cikinsu. Kaga amfanin umarni da alkhairi da hani da mummunan aiki. Idza zahara su'u fil ardi, annabi yace idan sabon Allah munanan ayyuka suka bayyana a bayan ƙasa, anzalallahu ba'sahu bi ahlil ardi, Allah sai saukar da bala'i wa mutanen da suke bayan ƙasa. Wa in kana fihim qaumun salihun, annabi yace kuma koda akwai mutane salihai a cikin su, yusibuhum ma asaban nas, annabi yace duk abin da ya shafi masu laifin da gama garin mutane, annabi yace zai shafi salihai. Thumma yarji'una ila rahmatillahi wa magfirati, sannan su koma zuwa ga rahamar Allah da gafarar Allah. So zai zama rahama gare su, amma dai da a dandana da su, annabi yace za a dandana da su. Jama'a muna fahimta? To yau gashi al'umma ta wayi gari a cikin bala'in coronavirus. Allah ya tsare. Yau al'umma ta wayi gari a cikin wannan jarrabawa. Duk yadda kake kallon abun ya wuce lissafinka. Annoba ce. Ba kuma yau annoba ta fara afko ma al'umma ba. Annoba ce. Yau ga al'umma sun wayi gari a cikin coronavirus. Shi sabon Allah, karka dinga bata lokacinka. Ba a taba ba. In dai mutum zai saba ma Allah, ba zai taba zama lafiya ba. Idan bayi da su saba ma Allah, ba da su zauna lafiya ba. Ba da su zauna lafiya ba. Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahari bima kasabat aidin nas, bima kasabat aidin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahari, fasadi ya yadu akan tudu. Allah ya ce fasadi ya yadu hatta a cikin tekuna. Kashe-kashe, ta'addanci, cututtuka, fari da masifa. Allah ya ce gashi nan a bayan ƙasa. Allah ya ce abun ya shafi hatta cikin ruwa. Bima kasabat aidin nas, ba'un din ba'u sababiyya ce. Allah ya ce wannan masifa yana faruwa ne, Allah ce saboda abinda hannayen mutane suke aikatawa na sabon Allah. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, kuma Allah ya bar abun ne ya zama ya dandana musu kudar su na sashin abin da suka aikata. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, Allah na dandana musu sashin abin da suka aikata na laifuffukan su ne.
la'allahum yarji'un ai la'allahum yatubun. Allah ya ce ko da su tuba su gyara. Allah ya ce ko da su tuba su gyara, ko za su tuba su gyara. A cikin suratul an'am yake cewa walaqad arsalna ila umamin min qablika ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. الله مدaukakin sarki yace walaqad arsalna ila umamin min qablika. Allah yace hakika mun aika manzanni zuwa ga al'ummomin da suka zo kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah yace amma al'ummomin sai suka saba wa manzannin, suka bijire, suka kafirce ma Allah, suka doge akan sabon Allah. Fa akhaznahum bil ba'sa'i wad darra. Allah yace sai muka kama su, Allah yace da bakar talauci shine albos. Fa akhaznahum bil ba'sa'i wad darra. Allah yace sai muka kama su da talauci wad darra. Allah yace da cututtuka suka addabe su. Allah ce la'allahum yatadarra'un. Allah ce mun yi haka ne ko da su kaskantar da kai su koma zuwa ga Allah. Kamar wani ne yace to Allah ai gashi duk sun halaka. Allah sai yace falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah ce me yasa da suka ga bala'in mu ya taso musu ba su kaskantar da kai sun tuba ba. Allah ce me yasa? Walaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah ya ce me yasa da suka ga azabar mu ta tinkaro su ba su kaskantar da kai sun koma ga Allah ba. Walakin qasat qulubuhum. Allah ce zuciyarsu ce ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan ya kayatar musu da munanan ayyukansu da suke aikatawa, sai suka ga wannan aikin shine abun yi. Jama'a muna fahimta? Ibn al-Qayyim yake cewa Allah ya ƙulla alaƙa tsakanin saƙon Allah da shiga bala'i kamar yadda ya ƙulla alaƙa tsakanin wuta da ƙuna. In ba ta ƙone ka ba ka sa hannunka ba ne, in ka sa hannu za ta ƙone ka. In ba ku shiga wahala ba ku saba ma Allah ba ne, in kun saba ma Allah da ku shiga wahala. Jama'a muna fahimta? Duk lokacin da al'umma ta kifu masabon Allah ba za ta zauna lafiya ba. Ba za ta zauna lafiya ba, ba za ta zauna lafiya. Ba za ta zauna lafiya ba, ba za ta zauna lafiya ba. Afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Allah yace afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Allah yace ba su kallo ne, ba za su yi nazari ba. Ana jarabtan su da fitina a kowace shekara sau ɗaya ko sau biyu, thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Allah yace amma ba su tuba. Allah yace ba sa wa'astuwa. Ashe maganin matsalar a tuba, maganin matsalar a wa'astu. Dukkan dangin sabon Allah, dukkan dangin sabon Allah ba abin da ke barin bawa ko al'umma ta zauna lafiya. To amma kaga ita annoba annabi ya ce abin da ke rura ta a cikin al'umma irin su zina, luwaɗi da su maɗigo. Ka'abu yake cewa karkara ba ɗayan biyu. Duk lokacin da kaga al'umma sun shiga fari na ruwan sama, ya ce karkara ba ɗayan biyu, masu dukiya sun fara hana zakka. An hana zakka.
ya ce duk lokacin da kaga an zare takwabi yaƙe-yaƙe ya tinkari al'umma, ya ce an ajiye hukunci da littafin Allah, ma'ana adalci. Ya ce duk lokacin da kaga annoba ta fantsamo kan mutane, ya ce karkara ba ɗayan biyu zina ce. Zina ce. Mun karanta a nan hadisin Abdullahi dan Umar, al-Imam Ibn Majah ya fidda shi, Malam Albani ya fidda shi a cikin Sahihul Jami. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gaya masahabbansa, ya ma'asharal muhajirin, yace musu ya ku jama'ar muhajirai, khamsun idza butulitum bihinna, sai yace wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Yace musu akwai waɗansu abubuwa biyar idan aka jarrabce ku da su, Annabi sai yace ina neman tsarin Allah kar ku samu kanku a cikin waɗannan abubuwa biyar. Annabi yace za ku ga damuwa da bakin ciki. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, Annabi yace ina neman tsari a gun Allah kar ku shiga cikin waɗannan laifuffuka guda biyar. Annabi sai yace lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Annabi yace alfasha ba za ta taba bayyana ba. Lam tasharil fahishatu fi qaumin qat, Annabi yace alfasha ba za ta taba bayyana ba. Zinace maɗigo, harkar luwaɗi, Annabi ya ce ba zai taɓa bayyana a cikin mutane ba, illa fa shafihi mutta'un, face annoba ta fantsama a kansu. Sai ce wal auja'ul lati lam takun madar, da kuma irin cututtukan da ba su taɓa shuɗewa ba fi aslafihim alladhina madaw, a cikin magabatansu da suka wuce. Annabi ya ce da ku ga sabbin cututtuka, za ku ga fantsamar annoba in dai alfasha ta bayyana a cikin ku. Annabi ya ce idza zahara zina war riba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim azaballah. Idan zina da riba suka bayyana a cikin al'umma, Annabi ya ce sun sayo azabar Allah da kuɗinsu, sun saukar da azabar Allah makansu da kansu. Ɗaya daga cikin illar zinace-zinace shine haifar da annoba a cikin al'umma. Illar zinace-zinace haifar da annoba a cikin al'umma. Haifar da annoba a cikin al'umma. ‘Yan uwana masu albarka, mu yi makanmu faɗanta na su. Mu yi makanmu faɗanta na su. Ita rayuwa ba a hannunka take ba. Ka ji daɗi sai Allah ya ga dama. Ka ji daɗi sai Allah ya ga dama. Duk abin da kake so ba za ka iya zartas makanka ba. Abin da kake so ba za ka iya sa ya faru wa kanka da kanka. Me yasa ba za mu koma zuwa ga mai zartas da abubuwan ba? Me yasa ba za mu koma zuwa ga Allah ba? Me yasa ba da mu koma zuwa ga Allah ba? Me yasa ba da mu koma zuwa ga Allah ba? Mu ji tsoron Allah, mu yi wa kanmu nasiha. Mu ji tsoron Allah, mu yi wa kanmu nasiha. Mu dubi rayuwarmu, mu duba addininmu, mu duba yadda rayuwa take gudana, mu tuna makomarmu. Mu tuna makomarmu. Waɗannan fitintinu da suke faruwa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana a kansu kuma ya ba da mafita. Kai musulmi ne, kana da annabi, kana da Allah, kana da littafi, kana da addini. Kana da addini.
watsi da Allah, watsi da addini, watsi da Allah ne. Watsi da Allah ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Faɗawa cikin saɓon Allah ba za fa mu ga abin da muke so ba. Ana samun biyan bukata da dace ne lokacin da aka yi da'a ma Allah, aka yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a muna fahimta? Wannan masifa muna roƙon Allah ya ɗaga mana ita. Allah ya ɗaga mana ita. Yana daga cikin hanyoyi da Ubangiji ya shar'anta na yaƙar kowace irin musifa da annoba shine rike istighfari. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. الله يتي وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. الله يتي بزي يوغا الله با. الله يتي ناي الفرمان هكا. وما كان الله ليعذبهم أبزي يوغا الله يعذب ترد الأمرك. الله يتي كان cikinsu. Allah ce mun yi alfarmar haka. Duk sauran manzannin nan a gabansu aka taka al'ummominsu. Allah ya ce kai mun maka alfarma. Ba za mu kifar da al'ummar ba, ba za mu saukar da narkon azaba ma al'umman ba, wa an tafihim kuma kana cikinsu. Sai ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce kuma ko baka nan a bayan ranka ba za mu azabtar da su ba in sun rike istighfari. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce Allah ba zai azabtar da al'ummarka ba matukar suna istighfari. Dukka duba annabawan nan mun sha karanta. Duk annabin da ya zo kan al'ummarsa abinda zai fara tsinkayar da su istighfari. Ka duba dagan da annabi Nuhu ya da mutanensa, kai ka ce zagin su yake yi. Kamar wani ne ya ce wai annabi Nuhu wai kai me kake gaya wa mutanenka? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ya ce wa mutanensa ku rike istighfari. Ce musu nake ku rike istighfari. Idan kun rike istighfari yursilis samaa alaikum midrara fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah mai yawan gafara ne. Kuna tuba kuka rike istighfari, Allah zai yafi kuma masifa ta wuce. Kuma bayan ta wuce yursilis samaa alaikum midrara, zai saukar muku da ruwa mai yawa mai albarka daga sama. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin, zai yalwata muku dukiya da 'ya'ya masu albarka. Wa yaj'al lakum jannatin, zai baku gonaki da fadamu masu albarka. Wa yaj'al lakum anhara, kogunanku da koramunku zai sa musu albarka. Allah ba da lada. Wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana. Anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضلا وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. وأن استغفروا ربكم يتكوني مغفرا وبنجيجنكم. idan kun nemi gafara kuka tuba zuwa ga Allah kuka yi istighfari wa an istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi kutuba yumatti'ukum mata'an hasana, zai jiyar da ku daɗi cike da kwanciyar hankali. Jama'a mun ji gashi nan a farkon suratul hud, wa an istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi, ku nemi gafaran Allah ku tuba zuwa ga Allah, yumatti'ukum mata'an hasanan, in kun tuba kun yi istighfari Allah zai jiyar da ku daɗi cikin kwanciyar hankali. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, duk wani ma'abucin falala Allah zai bashi falalansa. Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma,
Allah zai jiyar da ku daɗi cikin aminci zuwa ga ajali ƙayyadadde, ma'ana zuwa ga lokacin da ya ƙayyade muku rayuwarku. Wa yuti kullu dhi fadlin fadla, ya ba wa kowane ma'abucin falala ya ba shi falalarsa. Duk wata masifa da ta tinkaro al'umma, ɗaya daga cikin maganinta jama'a tuba da komawa zuwa ga Allah. Tuba da komawa zuwa ga Allah. Sabon Allah shi yake taso da fitina akan al'umma. Tuba da istighfari shine maganin dakile wannan fitina. Idan ka ga mutum an shiga masifa na yaƙe-yaƙe, ko an shiga masifa na annoba, ko wata fitina ta taso ma al'umma, amma har a lokacin bai tuba daga sabon Allah ba, yana ci gaba da sabon Allah, kamar cewa Allah yake nifa a gidanmu da garinmu abun bai zo ba. A irin wannan yanayi wai kuma mutum zai je kwana a ɗakin karuwa. A irin wannan yanayi mutum zai je harkar tsafe-tsafe, wa'yansu munanan sabon Allahnsa, kamar ce ma Allah yake nifa abin bai iso inda nake ba. Shi sabon Allah dama shi yake jawo fitintinu. Lokacin da abun ya taso, tuba ake a koma zuwa ga Allah. Falaula izja'ahum ba'suna tadarru. Amma in har abin na faruwa kuna ci gaba da sabon Allah, jama'a kamar kuna gaya ma Allah ne ku fa abun bai iso inda kuke ba. Yana daga cikin hanya na dakile waɗannan musifu shine roƙon Allah. Roƙon Allah. Mu tashi da roƙon Allah. Mu tashi da roƙon Allah. Mu tashi tsaye wajen roƙon Allah. Allah ya ɗaga mana wannan musifa. Allah ya tsare mu, ya kare mu daga wannan musifa. Yana daga cikin shawara da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayar shine lazimtan askarus sabahi wal masa. Zikirin safe da yamma karkai wasa da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda zai karanta bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, kafa uku da safe, kafa uku da yamma, annabi yace bala'i da zai taso kwatsam, annabi yace Allah zai tsare shi daga shi. Rike askar ga addu'o'i da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Allahumma inni a'udhu bika min al-barsi wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Sai riko da sabubba wanda ba su saba ma shari'a. Ka koma zuwa ga Allah, ka rike sabubba da addinin ka ya dora ka akai, to kuma ka yi riko da sababi wajen ganin ka kare kanka, shi ma addini ne, ka kare al'ummar ka, shi ma addini. Domin matsalar mutanenmu shi ne idan matsala ta taso, hukumomi suna nan, malamansu suna nan, amma kowa sai ya zama mai fatawan kansa da kansa. Za ka fahimci haka daga irin abin da ke faruwa a waɗansu ƙasashe. Saudiya ta ce ta rufe shiga domin umra, an rufe kaza, daga komen da mutanenmu za ka ji suna yi a nan, za ka fahimci kowa shi ma mai fatawan kansa da kansa. To su musulmai suna da tsari. Ku sani cewa kuna da malamai waɗanda Allah ya musu albarka a rayuwa, ba za a taɓa haɗuwa a dame gaba ɗaya ba. Ku dinga sauraron malaminku,
da abin da suke dora ku a kai na abin da ya shafi hasken alkur'ani da sunna. Wata rana annoba ta taɓa faruwa a Sham. Ta'unu Amawas. Wata annoba ce da ta ci da yawa daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Ubaidah ibn al-Jarrah a cikin tafi. Mu'az ibn Jabal. Annabi ya rike hannunsa ya ce mishi ya Mu'az, ya ce mishi inni wallahi la uhibbuka. Mu'azu annabi ya rike hannunsa ya ce mishi wallahi ina son ka Mu'azu. Shi ma a cikin waccar annoban ya tafi. Likulli ummatin amin. Annabi ya ce kowace al'umma tana da amini, wa aminu hadhihi al'umma Abu Ubaidah ibn al-Jarrah. Shi ma a cikin annoban ya tafi. Suhail bin Amr a cikin ya tafi. Abubuwa sun faru. Abubuwa sun faru. Lokacin da wannan annoba ta taso, Ta'unu Amawas, Sayyidina Umar lokacin shine khalifa, yana amirul mu'minin. Sai ya tashi zai tafi Sham don gabatar da waɗansu ayyuka. Lokacin da ya je dab da bodan shiga Sham, to su kuma Abu Ubaidah ibn al-Jarrah da sauran jama'arsa sun taho tarban Sayyidina Umar. Lokacin da suka iso suka haɗu, bayan an gama gaisawa, sai suka labarta ma Sayyidina Umar cewa annoba fa ta fantsama a Sham. Tun a lokacin ba ta yi zafi sosai ba. Sayyidina Umar sai ce to bari mu shawara. Ya ce a zo mishi da muhajirun. Aka shigo da muhajirun. Ya ce musu ga annoba ta barke a Sham. Gashi za mu je gabatar da ayyuka a Sham. Me shawararku? Mafi yawa suka ce kar mu shiga. Waɗansu suka ce ai aiki da aje ai don amfanin al'umma. Mu je. Da ya ji nasu sai ce to su fita a shigo mishi da al'ansa. Duk shugaba da yake so yi nasara haka yake yi. Juya tunanin shugabanninmu aka yi. Kaga waɗannan dottawa da kake gani a masallatai da waɗansu tsangayoyi, wallahi da su iya ba mu gwamnati shawaran da waɗannan advisors ɗin ba za su iya bayar. Yadda kake ganin shi, wani ya kai shekara 80, shi yarintar mahaifiyar kama akan idonsa ta yi, kuma tunaninsa bai gurbata ba. Idan matsala ta taso, waɗannan dottawa 70, 80, 90 ɗin nan, inda shugaban ƙasa ko gwamna zai tara su, to yanzu duk wanda bai iya turanci ba za a karɓi shawararsa. Sai ya ce su shigo, sai suka shigo. Ya tambaye su ga matsalar annoba da ta fantsama a Sham. Irin abin da muhajirun suka faɗa, su ma suka yi wannan saɓani. Sai ce to a je a zaɓo mishi dottawan Qurayshawa a shigo mishi da su. Dottawa al-Imam al-Bukhari fi dalil. Ya ce a nemo mishi dottawa a shigo da su, aka shigo da su. Ya ce musu to ga matsalar da ta taso. Ya yi damu suka ce kar a shiga. Aikin da waɗanda suke cewa da a yi aiki, ai kana da waɗanda suka rako ka, wadda su kai ne mai gabatar da aiki, su 'yan rakiya ne, bai kamata a shiga duk da su cikin annobar ba. Suka ce a koma. Sai na Umar sai dauki matsayi ce mu koma.
lokacin da ya hau abin hawansa ya ce a shirya a koma madina, Abu Ubaida sai ce mishi firaran min kadirillah, ya ce mishi amirul muminin da ka gudu wa kaddaran Allah. Fakala Umar sai ce mishi laugairu ka kala ya Aba Ubaida, ya ce wannan magana da wani ka ne faɗa ba kai ba, yadda kake da dakewa a ilimi da musulunci da sanin abubuwa, ya ce mishi da ba kai ka faɗi wannan magana. Ya ce mishi na firru min ƙadirillahi ila ƙadirillah, ya ce za mu gudu mu ƙaddara zuwa ga ƙaddara, ai riko da sababin ma ƙaddara ne. Wannan ya nuna maka cewa musulunci don ka dogara da Allah bai hana ka yi riko da sababi. Ana wannan tattaunawar sai ga Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf yana isowa da ya ji tattaunawar da ake yi sai ya ce ya amiral mu'minin inna indi fi hadha ilman, ya ce aini ina da ilimi akan maganar da ake tattaunawa, ma'ana ni ina da hadisin annabi ma akan magana. Ba magana ta kare ba, an zo kololuwa. Ya ce kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi ya ce idza sami'tum bihi fi ardi, annabi ya ce idan kun ji annoba ta barke a wani waje, a wata ƙasa, a wani gari, fala taqdamu alaihi, wa fi riwaya fala tadkhuluha, annabi ce kar wani ya je ya shiga gari. Idza sami'tum bihi bi ardin, annabi yace in kun ji annoba ta barke a wani waje, fala tadkhuluha, annabi yace kar ku je ku shiga garin ko ku shiga wajen da annobar take. Wa idza waqa'a bi ardin antum fiha, idan kuma ta afku ta faru a garin da kuke ko inda kuke, fala takhruju firaran minha, annabi yace kar ku fita don gudunta. Annabi yace ita annoba ubangiji na turo ta ne saboda ya azabtar da wanda yake so da ita, sai ta zama rahama da jin kai kuma ga mu'minai. Annabi ya ce wadda ya zauna a inda yake bai gudu ba, annabi ya ce za a rubuta mai ladan shahada. Amma in a wani waje ne ba inda kuke ba, annabi ya ce kar ku shiga. Jama'a, wannan dokar wata ƙasa ce ko dokar musulunci ne? Dokar musulunci ne. Dokar musulunci ne. Idza sami'tum, annabi ya ce in kun ji labari bihi game da al'amarin annoba fi ardin, a wata ƙasa, fala tadkhuluha, annabi ya ce kar ku shiga, kar ku je. Idan ku kuma a wajen ku abin ya faru, annabi ya ce kar ku fita. Jiyan nan Nijar ma sun kode kasansu, sun yi daidai ko ba su yi ba? Sun yi daidai. Jama'a muna fahimta? Allahu akbar. Fahimidallah Umar. Sayyidina Umar na jin wannan hadisi sai ya godiya ma Allah. Dama shi yana daga cikin baiwar da Allah ya mishi, in yayi hukunci ubangiji kan wafaka mu hukuncin sa. Sai ce na gode ma Allah. Sun man sarrafa, sai suka dauki tawagar su suka koma. Su kuma su Abu Ubaida shi ma da tawagarsa suka koma shi. Allahu akbar. Annoban nan ta dinga ɗiban rayuka. Wata rana Abu Musa al-Ash'ari, shi ko anguwa mutum zai je ya same shi na karanta alkur'ani, to insha Allah ba za ka je anguwa ba, saboda yadda aka mishi baiwar rera alkur'ani. Annabi ya ce mishi Allah ya baka wata jita daga cikin jitotin gidan annabi Dauda, an baka rera abubuwa irin na gidan annabi Dauda. Wata rana sun gama magana da Abu Ubaida, ya koma gida sai ya samu matarsa ta kamu da ciwo. Ya dawo ya gaya ma Abu Ubaida,
ba a jima ba sai ya samu labari Abu Ubaida ma ya karba. Abu Musa al-Ash'ari annoban nan kusan haka ta dinga tafiya da 'ya'yansa matarsa. Ran da Abu Ubaida jinya ya ci karfinsa sai ya nada Mu'az bin Jabal ya zama shine shugaba jagora na wannan runduna da yake jagoranta. Bayan ya rasu aka aika ma Sayyidina Umar turran da ya koma yake kuka. Wata leta da Abu Ubaida ya aika mishi ya fashe da kuka, aka ce ya rasu ne, ya ce amma ya san guguwar zai yi wahala ta bashi. Mu'az shi ma ya hau, shi ma ta tafi da shi. Amr ibn As shi ya zama shugaba na uku. So lokacin da ya zama shugaba, dama an fara shawarar tun Abu Ubaida yana raye cewa to mutane su tafi su je su hau kan duwatsu. Amr ibn As na hawa sai ya ce a hau kan duwatsu. Dama ai an hana fita daga gari ne. Cikin ikon Allah hawa waɗannan duwatsu da suka yi da shawarwarin da aka ba su, shikenan kuma abin sai ya taƙaita, kuma har abin ya so ya tafi. Duk wannan yana nuna cewa musulunci dama yana da ajiyayyen kundi. Musulunci na da ajiyayyen kundi. To haka za ka ji mutanenmu wani abu ne fake faruwa a can, su kuma a nan suna faɗin miyagun maganganu. Ai an rufe masallatai ma, ai an yi kaza an yi kaza. To an rufe masallaci, shi fa masallaci ga hadisin a cikin Bukhari. Wata ran Abdullahi dan Umar ne ya kira sallah, an yi ruwa mai yawa, ya kira sallah sai ce ala sallu fir rihal, kowa yi sallah a gida. Ya ga mutane sun yi bambara bai, ya ce musu haka annabi yake sa ladanin mu suke. Idan ruwa ya yi tsanani ko iska ko wani sanyi mai tsanani, inda za a ce hayya ala sala sai a ce ala sallufin rihal, ladan sai ya ce kowa ya salla a gidansa. Ruwan sama ma da iyakaci ya dake ka, aka baka dama ka yi salla a gida, balle wata fitina. Duk wannan abu da kake ji an sa kafiyu a cikin gari, an ce daga karfe 5 sai karfe 6 na safe, kaga ai da ku yi magariba isha asuba a gida. Musulunci ya karba saboda gudun fitina da kuma salwantar rayuka. Jama'a muna fahimta? Musulunci ya karba. Musulunci haka ya zo, duk abin da zai taso sai ya dinga zuwa da solution akan abubuwa. Doktor, dusu wannan taimama fa da ake mafita ne. faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukar. In mutum bai da lafiya ya sha ruwa ya biya azumin, du mafita ne. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kafir cewa mutum yayi amma tilasta shi ne, musulunci ya bada mafita. Idan ya shiga cikin larura duka, to karka koma bayan an yi fatawa ko kuma hukuma ta fitar da abin da ta fitar, ka koma gefe kana zage-zage. Jama'a mun fahimta? Ku ba da kunnen ku malamanku. Shawarar da suka dora ku akai ba su da wata maslaha, don sun ce ku bi Allah. In kun bi Allah, ku ne za ku ribaci bin Allahnku. In kun bi musulunci, ku za ku ribaci bin musulunci. Duk abin da zai taso a musulunci akwai ajiyayyen abin da shi ne musulunci ya shirya mishi, kuma har alkiyama ta tsaya ba za a rasa malamai bayin Allah da za su iya kallon matsala su fidda fatawa a kanta ba. In kuwa muna fahimta? Saboda ka idan a hukumance makarantu ne aka ce an rufe shi kenan kowa ya kame, Allah ya sauwake. Idan aka ce kasuwanni ne, a san wata. Idan wani al'amari ne da ya shafi al'umma, ko da irin waɗannan tarurrukanmu ne, shi kenan sai mu tsaya har lokacin da Ubangiji zai kawo sauki. Muna kuma roƙon Allah ya ba mu kariya. Allah ya ba mu kariya da dukkan musulmai da kasashen musulmai. Jama'a muna fahimta?
to musulmai muna da tsari, muna da addini, muna da malamai bayin Allah. Duk abin da zai taso da su kalle shi su kuma gaya mana yaya damu yi. Mu ji tsoron Allah, mu sani waɗannan fitintinu komawa zuwa ga Allah shine maganinsu. Saboda ka idan hukumomi suka ba da shawara abin da ya shafi cakuɗeɗeniya, abin da ya shafi mu'amala tare, ko wani abu da ake ganin zai iya zama fitina a tsakanin mutane, to ku saurara ku ji abin da malamin ku da su gaya muku. Hukuma Allah ya ɗora mata nauyin tsare rayukan al'umma da kuma tsayuwa ganin maslaha ta tabbata ga al'umma da kuma kore kowace irin mafsada a tsakanin al'umma. Mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya yi wannan matsalar akan dukkan al'umma. Mu kaskantar da kai, mu koma zuwa ga Allah, mu riki tuba da istighfari. Abu na gaba, yaɗa jita-jita. Babu kyau yaɗa abubuwan da zai dinga firgita mutane ko ya dinga daga hankalin mutane. Kaga mutane har kwakulan abin suke. Idan matsala ce, ai akwai waɗanda su ne nauyi a kansu su sanar da al'umma. Kai me naka? Wannan ya shiga Facebook ya je ya rubuta abin da ya ga dama, wancan ya rubuta abin da ya ga dama, a yi ta yada waɗansu abubuwa da ba daidai ba. Annabi ya ce kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Akwai abin da ko ka gani amma bai kamata a ji a bakinka ba, ko kai ka gani ba a bakinka ya kamata a ji ba. Abu na ƙarshe shine mu dogara ga Allah. Kowa ubangiji ya rubuta mishi ajalinsa, baka da wata dabara da zaka iya kauce ma ajalinka. Kowa Allah ya rubuta mishi ajalinsa. Mutuwa wajibi ne akan dukkan dan adam, ba wanda zai iya kauce wa mutuwa. Kuma zaka mutu ne akan sababin abinda ubangiji ya kaddara shine sababinka. Babu tsuni, babu dabara. Kai riko da sabubba na kauce mafadawa cikin wata musifa addini. Ka kuma yi imani cewa duk abin da ubangiji ya rubuta akan ka ba za ka iya kauce mishi. Saboda ka mumini yana cike da yaƙini a zuciyarsa, yana cike da natsuwa a zuciyarsa da gamsuwa da hukuncin da Allah ya mishi, yana cike da yaƙini da gaskata Allah. Ya san duk abin da Allah ya hukunta a kan shi ba zai iya tashi ba wadda ya isa ya daga. Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabara'a. Matsafa da Allah ya zo yake magana akan sharrin su sai ya ce wa ma yudarruna bihi min ahadin illa bi iznillah. Allah ce duk sharrin matsafa ba za su cutar da kowa ba sai da izinin Allah. So idan cutar ma shiryatan aka yi ba za ta cutar da kowa ba sai da izinin Allah. Mu koma zuwa ga Allah, mu yi riko da sabubba na kare kanmu wadda bai saba ma shari'a ba, mu kuma dogara ga Allah. Inda abun ya afku kar mu shiga wajen, idan ya afku a inda muke Allah ya tsare mu, kar mu fita daga wajen, inji annabin rahama. Mu saurari malamanmu me ta su ce akai, abinda suka haska mana mu tsaya akan hasken. Mu saurari hukuma tsarin da suka bayar, mu yi haƙuri da tsari. Jama'a muna fahimta? Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musifa. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musifa. Waɗanda ta shafe su Ubangiji muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka mafiya ɗaukaka. Allah ka ɗaga musu. Mu da bata iso mu ba Ubangiji ka tsare mu ka kare mu.
a ci gaba da addu'a da komawa zuwa ga Allah. Muna roƙon Allah ya amintar da mu, ya amintar da dukkan musulmin da yake bayan ƙasa, ya amintar da duk ƙasashen musulmin da suke bayan ƙasa. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana da alkhairin duniya da lahira. Jama'a sai mu kwana nan, sai wani sati insha Allah sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Maganin gargajiya don matsayin jiki.